babu me in ya zauna dai tunani akai na sahamit mai fita za ya nuna ilimin kere kere na kimiyar wannan zamana yayi fice akan su general hamidu ko da a china in kaje kai su'al akan haka za su ce maka awo in kaje kai su'al akan haka za su ce maka awo sannan gwar zan shahidi da kun zaki zaki sharfu karatu jarumi na fasihi jarrabawa suka yi masa sanda yace sai sun ka bashi katin shiga jami'a ko wacce iri yake so ya je shi babu kaidi a dukkan kasar sun gamsu ya kai fasihi kan ya bar duniya jirgin sama za ya kera ya jawo ya bar duniya jirgin sama za ya kera ya jawo sannan gwar zan shahidi da kun zaki zaki sharfu dini general hamid soja da kalin me kuma za ya dawo ya shahidi mun yi kewarka azzalumai sun kashe ka ranar Qudus ka tsaya ka dake kafin shirin walidinka gwarzantaka sojoji na da harbin jikinka da bindigoginsu kai kuwa danko ne da dutse ka dauka sun kashe manna kai a zuhurin ka'imi za ka dawo sun kashe manna kai a zuhurin mahadi za ka dawo sannan gwarzan shahidi da kun zaki zaki sharfu yabon shugabana Ishaq Idris baba nake garkuwa lakabina ya ilahi ina roko dan arzikin umma zina dan imamul bara'a sayyid zakzaki mai gidana ka ban sabati a harkan nan harkar shina kawo ka ban sabati a harkan nan harkar shina kawo sannan gwarzan shahidi da kun zaki zaki sharfu dini